Salamu alaikum, barkan ku dai. Sunana Abubakar. To kun ga nan biyan ku dai. Daga na waje sai in danna split din nan. Kuna ganin shi na kasa. Sunana Abubakar. Kun ga yana ta mistake ko haka nake video ba wallahi dey play. Sunana Abubashir wanda aka fi sani da market. To kun ji daga inda zan yanki. Sunana daga daidai sunana. Kun lura me nai? Kun ga yanzu na yi cutting daga nan wajen inda na fara kwaba. Barkan ku dai. Kun gani farkon shi kenan. Sannan sai na ƙara cutting splitting a sunana daga daidai inda na dina kwabar. Kun gane? So sai na danna clip din nan unwanted clip kenan, sai na danna delete. Kun gane? So yanzu tsaya mu play ku ga. Assalamu alaikum, barkan ku dai. Sunana Abubashir. Kun ji amma su din bata fito ba. So advantage in wannan abin clip din da na gaya muku wanda na ce ku dinka focusing akan shi shine za ku iya zooming. Kaga yanzu na yi zooming din shi. Kun gane? Yanda zan dinka ganin komai clear. Assalamu alaikum, barkan ku dai. Sunana kun ga suna S din bata fito ba. Sunana kun ji S din bata fito ba. To yanzu abin da zan yi shine in danna wannan inda S din bata fito ba, sai in dan ja wannan dan abun baya kaɗan. Kun ga yana dan ja shi. To bara in kure. Sunana kun ji yanzu S din ta fito. Kun gane? Kure. Sunana Abubashir wanda aka fi sani da marketing guru. Kun ga nan wajen na yi shiru da marketing guru. To bara in tsaya a daidai nan wajen. Sai in split. Kun gane? Ga sai in tunanin me zan yi tunanin. Kun ga nan wajen duk unwanted ne. Wato ni dai an haife ni ne a jihar Kano. Na yi makaranta ta tun daga primary na zo secondary. Kun ji inda zan yanka. Haife ni ne a jihar Kano. Wato ni dai to kun ga daga wato din nan. Kun gani? Sai in danna split. Kun ga dinnan wajen unwanted ne. Kun gani? Wanda aka fi sani da marketing guru. Kun ganin duk cirewa zan sai in sa delete. Kun gane? Wato ni dai an haife ni ne a jihar Kano. Na yi makaranta ta tun daga primary na zo secondary. Sannan na garzaya. Kun ji inda zan cire sannan na garzaya na yi shiru. So bi na ce sannan na garzaya. So kun tsuku kalla. Na zo secondary. To daga wajen secondary nan zan cire. Tunda na ce na garzaya so biyu, to da na karshen zan yi amfani. Kun gane? Kar ku confusing din kanku. Sannan na garzaya. Sannan to bar amma daga wannan sannan din na biyu. Kun ga wannan clip din sai in cire shi. Zo secondary sannan na kun ji secondary din bata fito ba. To wannan abun na yi cut ina ba a daidai ba ke, na yi split ina ba a daidai ba. So zan dan ƙara jan wannan gaba kaɗan dan secondary din ta fito. Na zo secondary sannan na garzaya sannan daga nan to kun ji sannan din ma shi ta yi yawa. So bara in ji daga ina na fara na yi mai kyau sannan din. So video editing nutsuwa ne. Kun gane? Sannan na garzaya sannan daga nan kuma shine inda na faɗi abu perfect. Sannan daga sai in deleting din unwanted ko na zo secondary. Dan daga nan kuma sannan din bata fito ba sai na dan ja shi ba. Kuna ganewa? Secondary sannan daga nan sannan S din bata fito inda nake so ba sai na ja ba. Na zo secondary sannan daga nan kuma na garzaya Bayero University inda na karanci economics. Na gama a 2020. Na gama a shekara ta 2020. Kun gane? Kun ga ɗazu na ce na gama a 2020 amma bai mun ba. Inda nake so haka zan ce na gama a shekara ta 2020. Kun gane? Bayero University inda na karanci economics daga wajen sai na ce na gama a 2020. To ba zan na gama economics na gama a shekara. Gane?
economics. To economics din da na faɗa ran ɗan rage shi, kuna gane? Economics na gama a na ɗan yi jim kan na ce na gama, a ya kamata a ce economics ko in ci gaba da tafiya, kun gane? Sai na ɗan ja baya. Inda na karanci economics na gama a shekara ta 2020. Ta 2020. To kun ga sun court 20 wannan da shiriri ta ne, shiru na yi, no need. Kun ga ina ta tunani ne bana wani. ina tunanin abin da zan faɗa ne. Duk video inda nake yi haka nake yi, like I will waste my time, then a wajen editing kuma sai ne cut join. So ga abin yayi smooth. A takaice dai wannan shine daga wajen inda nace wannan unwanted sai in ci da shi. Wannan shine takaitaccen tarihi na. Kun gani? Shikenan. Nagode, sai mun haɗu abi. Sai in saka wajen nagode din. Nagode. Mind you, za ku iya zuge shi, ku ja shi, kun ga yanzu kun yi minimizing din shi, kun gani? Za kuma ku iya buɗe shi, depending yadda kuke son ku yi amfani da shi. Nagode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Kun gani? Sai ragowar can duk shiriri ta ne, bara in cire shi. Shikenan, ina gama sai mi exporting din shi. Zan yi exporting ne kawai, na riga na yi saving din video na kawai. Kun gane? As simple as that. So kun lura da cut joint din da nake in cutting nan sai in cire mara amfanin, in deleting din shi, sai imagine automatic yake imagine. Kun gane? Kai cutting din farkon inda ka fara hauka ko kuma inda kai shiru ko inda kai mistake, sannan sai ka cutting din karshen inda kai mistake din nan, sai ka deleting din wannan unwanted abun. I just hope you guys are comprehending. Wannan shine abu mai wahala a video editing. In ka gane basics, ragowar duk da kanka za ka rinka yi abubuwa. Kun gane? With time da za ku gane.